kuna ganin ya za a yi. Tun ɗazu na tura su Shamuloki su ɗibo mana makamai. Saboda wulakanci yanzu oga ya zo ya ga har yanzu ba biduti ba me za mu ce mai? Wai Smolu ka gaya musu ko baka gaya musu ba? Na gaya musu sun ki zuwa ne suna son su mai da mu shashashu. Sai an gaya ma oga dan cire musu kuɗi. Ai ko bari su dawo kowa sai ya je Lagos da tsallan kwaɗo. Haka yi ce oga. Haka yi ce oga. To madalla ka bari kawai zan yi maganin su. Kai wai ya aka yi ne na tura ku kawo mana makamai kun zo kun wani zuru-zuru da ku ya haka ne? Wannan ba gani fa abin da ya rage. Ina ganin fa yaran kure ne ba suka zo suka kwashi makaman nan fa. Shi ne suka bar mana kusan? Wallahi kai kadai ta rage. Kusa kuma ba sabuwa ba? Kusa dai kusa su suka rage mana? Ita kadai ta rage. Kuma dan wulakanci ma kusar ba sabuwa ba? Wallahi. Yanzu dan Allah ba sabuwar kusa ba ta ya za a yi ta kisa? Wallahi da kai. Kure, ji wani mutumi can. Kaman fa za a iya samun shi da ɗan gama. Ku je ku kawo mana da shi. Wai tumana. Na kai. To lafiya malama? Ana son ganin ka ne. To shine waki son gani ba wai yake son gani. Mu je za ka gan shi mana. Na ji sai wani cici ya kuke ne. Ba matsala ko za mu je zuwa. To mu je mana sai me? Ha? Kai bari ya zo ma san yanda muka yi da shi. Uga ga nan. Yawwa. Kai malam ka san me yasa aka kawo ka nan? Sai an ba tun ba bani ba za mutum ya sani. To kawo abin da ke jikinka. Kudin kusar koko me? Ban gane kudin kusa ba, kudin da ke jikinka gaba ɗaya nake so ka bani. Kankare da ma hankali. A wannan kuna tunanin ku zama yan iska har kun bude daba kenan ku rinka tare mutane kuna karban kuɗi. Shahararru ma. Ina ogan na gani? Ai ni ne oga. Ni ne nan oga. Abin dariya wai yaro ya tsinta kori. Daga ta. Washin ma da gaske yi ko wasa kake? Bari in tabbatar ma wallahi yanzu zaka ga aiki. Malam zaro. Wai me zan zaro? Kai, malam zaro kuɗi. To, yawa. Wai yana ina ne? Ina yake? Wai Allah. Da za ku yi rashin mutunci ne? A ba haka bane Allah bai wallahi da ma kafce muke. Me kafce? Wasan kwaikwayo.